kuma ta wani dalili ne kuke ganin Faransa sun rikice da tarayyar Turai na cewa a maido Bazoum ko kuma a sake shi bisa kai ga kamun da aka mai da juyin mulkin da aka yi mishi a cikin ƙasar Niger. To yanzu ne za mu fayyace muku bisa kai ga abubuwan da suke faruwa. Kar ku manta yakin da ake nan da yi na kwana-kwanan nan. Ƙasar Faransa sun ce suna so su ƙara makamansu na nukiliya, suna so su ƙara yawansu. Ganin suke yi suna da barazanar yaƙi wanda suke takarar ƙasashen duniya saura. Suna buƙatar cewa su ƙara waɗannan makaman nasu, ganin suke yi ba su isa ba, ko kuma tarayyar Turai gaba ɗaya suna so su yi waɗannan makaman ƙarƙashin France. To wake ba su iraniyancin da suke ƙirƙira waɗannan makaman? Ƙasar Niger ce suke ɗaukar shi banza su yi abin da suke so. To ta ƙarƙashin mulkin wa suke samun waɗannan makaman banza? Ta ƙarƙashin mulkin farfulla. Tunda duk in mutum ya kasance soja ne, bai yadda a twace arzikin ƙasar shi yana ji yana gani, wata ƙasa ta azurta kanta ita ta bar ƙasar shi da talauci, bai yadda. Kenan dan shi ne duk kokowar da za su yi na cewa su ga an saki Bazoum, za su yi wannan kokowar. Miye sakin Bazoum zai haifarwa a Niger? Ƙalubale da yawa wanda sakin Bazoum zai haifarwa a Niger, wanda ƴan Niger ba su san wannan ƙalubalen ba. Misali, Bazoum yana kame a Niger, akwai ƙungiyoyi da yawa sun fito na ta'addanci suna cewa sun fito ne da sunan Bazoum a sake shi. Suna kaiwa hari fanni daban-daban da sunan me, da sunan cewa wannan harin suna kai shi ne saboda an yi juyin mulki a ƙasar Niger. Duk sun san da yana kame a cikin gidan kaso. Yanzu misali, an saki Bazoum baya cikin Niger, wataƙila yana ƙasar shi ta asali Libya, ko kuma misali su tarayyar Turan da kansu sun bashi mafaka a cikin Faransa, ko kuma su zaɓi ƙasa guda wadda za su bashi mafaka. Meye wannan abin zai haifar a Niger? Ƙalubale ne zai haifar mai yawa. Ƙalubale da yaƙe-yaƙe da ƙungiyoyi na ta'addanci za su fito a ƙasar Niger, waɗanda za a iya samun su da hannu da tsohon shugaban ƙasar zai iya jagoranta waɗannan ƙungiyoyin. Ta dalili da yanda za su fidda shi, ai ba banza ne za su fidda shi cikin gidan kasa wanga juyin mulki da aka ne ba. Hidda da za su yi mai, kenan dole ne sai sun samu wani abu, ya biyo baya. Misali na biyu, ƙungiya wagga da muke ce ma Niger, ƴan Niger tana da illa, wanda ƴan Niger sun rufe kunnuwansu, sun rufe idanuwansu, ba su so su san illa, duk da saura sun fahimta, amma sun samu nafici sun nuna ba matsala ba ce. Matsala ce ni a nau gani. Inda zan baku matsalolin, yau ku duba gani jagorancin ƙungiyar, waɗanda ke jagorantar ƙungiyar ta NPP suwaye, waɗanda lokacin da aka yi juyin mulki sun fito, kowa ya gane su, sun fito sun je pale sun nuna cewa su akan Bazoum sai dai a mutu. Kuna da bidiyo kin, kuma kun ga bidiyo kan mutane da waɗanda su akan Bazoum suka ce sai dai a mutu, kuma har yanzu wannan aƙidar tana gare su, sai dai sun rasa yayin da za su yi ne, saboda Bazoum kin yana kulle, kuma ƴan Niger duk wanda zai zama da cewa shi yana goyon bayan Bazoum bai goyon bayan CNSP, ƴan Niger za su ƙi shi, sai suka laɗe da CNSP suna goyon bayan CNSP, amma manufarsu shine Bazoum kin suke hari, wanda har yau ƴan Niger mun rufe idanunmu kuma ba mu nazari da kwakwalwarmu mu gane waɗannan mutanen miye manufarsu zuwa gaba. To illar da muke nuna ma ƴan Niger ta ƙungiyoyi irin waɗannan masu ɗauke da makamai, ko ƙungiya ce wadda mutum guda ƙirƙira ko mutane da yawa sun ka ƙirƙira, matsalar ta ƙasashen ga na Turai da yanzu suna ma Niger barazanar cewa a saki Bazoum za su iya amfani da waɗannan ƙungiyoyin, kamar yadda muke gani suna amfani da waɗannan ƙungiyoyin sauran ƙasashe na su raba kanun 'yan ƙasar, ko ma uwa uba su wace ƙasar gaba ɗaya. Na san da kun san da wannan. To nan ne illar da muke nuna ma al'ummar Niger cewa wannan wurin CNSP sun yi dagangancin ƙirƙira ƙungiya ta ƙasa ɗauke da makami. Yau ƙungiya ta farar fulla ta kasance barazana ce a ƙasa. Misali yau ƴan farar fulla suka yi zanga-zanga a Niger na suna buƙatar cewa a ƙara ma'aikata kuɗi ko a yi musu wani abu a cikin ƙasa. Ku da kanku kun sani ƴan farar fulla suna zanga-zanga wani bi. Wannan zanga-zangar ana samun kashe-kashe da dama a ciki, ko a kashe sojawan waɗanda ke kare ƴan zanga-zanga saboda kar su yi ɓanna, ko kuma ka iske an kashe waɗanda ke zanga-zangar. Waɗannan zanga-zangar da ake yi wani bi za ku samu
'yan makaranta ne ke wannan zanga-zangar, cikin 'yan makaranta ana samun hasarar rai ko kuma cikin waɗannan jami'an tsaro ana samun hasarar rai. Kenan ƙungiya ɗauke da makami, ƙasar Turai ta zugo ta yi zanga-zanga a cikin ƙasa, suna ɗauke da makami, ku a naku tunani miye wannan abin zai haifar a cikin ƙasa? Matsala ce wadda da yawa sun rufe idanu ba su ga matsalar da muke nuna musu. To waɗannan irin ƙungiyoyin ƙasashen Turai suna iya shigowa cikinsu na su ga su sun biya buƙatar su da suke so a biya musu a cikin ƙasa, kuma za su iya sa kuɗaɗe masu yawa a waɗannan ƙungiyoyin, za su iya zuwa musu kuɗi mai yawa na su ga gurinsu ya cika. Duk yawancin ƙasashe haka ne ai, gwamnati shi zai fito ya ƙirƙira ƙungiya wadda za ta ka taimako a cikin ƙasar, sai ƙasashen waje su shigo cikin ƙungiyar su kasance ƙungiyar ta zama barazana, ta juya ma gwamnati baya. Yau inda ba su da 'yan Niger waɗanda za su kama musu, ba za su yi zancen cewa a saki Bazum ba. Kenan mutane kuna zancen cewa tarayyar Turai sun ce a sake shi, amma kakin su ce a sake shi yana da mutane a cikin ƙasar waɗanda suna shirye su kama a sake shi ko ba su da mutane. Shine tambayar da adadi a yi. Ai ba su ne ba tarayyar Turai ko kuma Faransa za su ɗauki jirgi su je su ce za su bugi Niger na a hiddo shi cikin gidan kason da shiki. No, za su yi amfani da mutanenmu ne na cikin ƙasar. Kuma su waye za su yi amfani da su? Ina mutanen da za su yi amfani da su suke? Kindan shi ne muke cewa jami'an tsaronmu su ƙara zuba ido a cikin ƙasar Niger. Talakawan Niger ku ƙara zuba ido a cikin ƙasar Niger. Duka wani wanda ya kasance ɗan Niger ne yana cikin Niger, wallahi ku sa ido. Akwai ƙalubale mai yawa a cikin ƙasar nan. Da kun ka ga jami'an ƙungiyar tarayyar Turai ta fito ta yi wannan maganar, ba banza ta yi wannan maganar ba, in sun san ba su da mutane a ƙasa waɗanda za su musu wannan aikin. Kenan mu iyakan mu tura ma 'yan Niger sako na ku kula, jami'an tsaro kuma ku kula, al'ummar Niger talakawa kuma ku kula, kowa da kowa ya tashi tsaye. Tunanin sama zalunci ake masa? To je kotu. Ka wuce kotu in ka tashi. Ita fa Abuja, babban kotu. Hanci na fa. An zingure maka hancin. Allah bai dauke shi zaka yi. Ka je ka gaya masa in ya fasa zuwa kotu. Ya ma kyau. Dauke shi da kabiran. Ku za mu ga banza maka wofi. Hanci je kotu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wayan ga da kuke ganin bayana 'yan Niger ne bakake wanda suka kama ma Faransai lokacin da France ba ta da inci. Tana ina ganin karkashin mulkin Ingila ne ko suwaye. 'Yan Niger ne aka saka. Kakanninmu uwayenmu aka yi rikirtin in su gason suka ta wurin yaƙi wannan inda ya zamanto ba su ma taɓa sana abin da ai yaƙi ba. Aka zo aka kashe na kashewa, shi da suka yi ta wannan yaƙi suka nemo ma France inci. Me yasa France ta neme su? Lokacin da yaƙi neman inci na France da su Ingila, da France ta ga alama ba za ta taɓa cewa wannan yaƙi, dole shi wata ƙasa ta yi abin ga ta mata mulkin mallaka, to ta zaka ta kwashe 'yan Niger a Afirka. Gari suna da dama wanda aka kwasa baƙaƙe, to amma 'yan Niger su suka taka rawar gani sosai, inda su suka taka wannan rawar gani har Faransa a kwato wannan inci, har Faransa ta zamanto ƙasa mai inci. Wannan da kuke gani wasu daga cikinsu suna raye. Wasu suna raye, suna da wasu shekara kusan 180 duka sun suna da su, amma ne da yawancinsu. Ai mu Niger in muka sa Faransa aka da inda duniya ga akwai shari'a da gaskiya, in muka sa Faransa a shari'a kusan kasho rabi a cikin karshe na arzikin Faransa sai ya kare Niger. Saboda ba yau bane Niger mai France take biye da Niger, take gurfanar da Niger. Shi ɗan shekara gabi kaɗai da suka wuce Niger ta fara shaka inci a ƙarƙashin Faransa. Kai waɗannan Niger ya kamata ka saba kanka cewa da kaga abin da ya zamanto kai ɗan Niger ya danganci bature, to kai ka kai bincike akan shi, ba abu ne mai yaran ka ba kawai. In dai kai ɗan Niger ne na ainihi na asali mai son ci gaban Niger, da kaga abu an ce ma ya danganci bature, to kai taka tsantsan da wannan abu. Saboda kai tura mulkin mallaka babu gatan da sun ka nuna ma a rayuwa. In ka dibi ƙasar ka a cikin Afirka da West, babu ƙasar da ba ta yi ƙasar ka ci gaba.
wai kai yanzu kai ne kake nan kana zage-zage na banza da shi rashin sanin ciwon kai, wai kai shi an koma demokradiyya. Kai me demokradiyya ta tsanana ta cire nama? Kai da duk inda ka shiga a duniya ana kiran ka dan bara. Mu Faransa mun shekara da shekaru muna ta yadda ita kira mu demokradiyya, kuma kullun in za ta kira mu da yan bara take ce mu. Kullun za ta kira Niger yan bara. Niger suka ce mana Niger mai kokon bara. Kai dan Niger ya kamata wani in ma ka shi an ce ma wai demokradiyya ta tura kai ya kamata in ka shi ta ma da kunnan kamata bilge ka. Shi ne ta bilge waɗanda zamanto suna cika aljihunsu in lokacin ta yi. Amma kai ba kai talakan Niger ba. Allah ya samu dace. Akwai wani da cikin sanatocin Najeriya ya ce abin da ke mishi haushi shi zamanto talakan da kake faɗi ka tashi a kan shi, wai tare da shi za a gama kai wai da a yaƙe kai a salwantar da kai. Allah kuma gaske ne. Waɗanda duk talakawan da ake kwakwasa dan dai a ɗaya musu hakkinsu ko a yi wadda wai su tare su ake gama kai wai da a yaƙe ka wai da a durƙufar da kai. Allah ya samu dace. Allah za ka sha wahala duniya an baka hankali lahira ka zo ka sha kashi. Wasu sun riga sun kwanta cikin climatizar mai sanyi sun ci abinci mai kyau, kai baka ci komi ba. In ka ci abinci mai kyau shi dai ka ci shi wurin talla. Wallahi ka sha wahala nan duniya kuma lahira ka zo ka sha kashi. Allah ya samu dace. Union European sun yi taro na gaugawa wai suna kira da a saki tsohon shugaban kasa Bazoum Mohamed. To ai ba kama shi akai ba, a nan yake gidan shi na gwamnati. Wanda ya kamata ku fara libere a lokacin yanzu shugaban kasar Venezuela, shi ma president Eli ne, zababben shugaba ne. Shi ya kamata ku fara libere saboda shi wata kasa ce ma daban ta zo ta sace shi. Shi ya kamata ku fara amsawa. Kuma duk mun san wanda suke bayan wannan munakisa. Muna kallon ku. Ba mu sani bane. Muna kira ga CNSP su ci gaba da tsare wannan hambararren shugaban kasar har an samu daidaito. Ko da za a zo a murƙushe mu ne gabaki ɗaya a kashe mu. Wallahi tallahi mun ba da rayuwar mu. Billahi la ilaha illallah ba za a sake shi ba. Kal a sake shi. A ci gaba da tsare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai na fatan kowa lafiya to masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar yadda nake kira. To Niger dai ta yi cir da Allah wadanda rashin darajantawa da nahiyar turai take muna, inda nahiyar turai idan European suka suka ce wai tashi tsaye wai Niger ta yi mana ta gaggawan sakin Bazoum kuma ai maza a haɗa zaɓe. Idan dai mutanen nan sun tabbatar da cewa yanzu muna ƙarshen mulkin mallakar su kenan. Yau shekara nan an kai Libya babu zaɓe. Shugaban ƙasar Venezuela wani irin kamu an kamar na walakanci musa wasu magana shi ba. Yau Libya da zaman to ta rabu da suke so suna ɗiba arzikin su lahiya lau, ba su san irin 'yan Libyan da rawa da 'yan Libyan suke shiga cikin fuskanta ba. Kuma ni na san abin da ya zamanto ya ji mahana cutar Niger tausayi. Wallahi abin da jima shi na cutar 'yan Niger tausayi. Mu tausayi ne jima na cutar mu, sai to kuma da mu talakawa da shugabannin mu tausayi ne kawai cika. A gama mu da addini na gida wasu bar mu ba, kuma na waje su saka su gama mu da addini kuma su kwashi abin da gare mu. Kuma duk abin da ya zama to ya kamata mu ɗauke shi osiru mu yi hukunci mai tsanani a kan shi mu rangwanta mishi. Shi ne kawai tausayi. A gama ɗan Nijar da addini shi a cuce shi, c'est très simple. To lokaci ne ya kai da cewa me yasa kake neman ilimi? Dan ka tafiyar da rayuwarka cikin ilimi, ba cikin duhu ba cikin jahilci ba. To me yasa ake gama mu da addini ana tuta mu? Shi ma na ayat tambaya ce. Kan elisashi da a rangwanta kuma mu muhi kowa talauci, rishin ciwo muhi kowa. Yau ku dibe da abin da ya faru da Najeriya lokacin da aka ce Nijar ta buɗe dam ɗin nan nata ta tura ma Najeriya.
yau da Niger ta buɗe wannan dam in tana ba Najeriya dam, ya Najeriya ta yi ma Niger bayan kurita. To dole wannan tausayi da gare mu wallahi shi mun ɗabe shi. Tausayi wannan shi ne ƙara ƙasƙastar da Niger. Duk inda ɗan Niger suke dibin ɗan bara na ake mishi. Duk inda ɗan Niger ya shiga idan dai zamanto shi ne fuska ce ta ɗan Niger. Dan ɗan Niger wanda ke representan ɗan Niger shine talakan Niger. Kuma wannan wanda bai da kurla makaskasci shine ke representan Niger a duka idon duniya. Yau abin ba haushi yanzu ko a cikin kasashen waje aka gane ka, wai aka gane ka wai kai tsatsatsab, wai kai kana duk son ka kore wani duk datti daga jikinka, wai shi in ka ce dan Niger kake wai ana waki, wai kai dan Niger ne. Yan garin su suka ce ma kai dan Niger ne, wai su kai kama dan Niger. Saboda ni sun hidu son dai su ga dan Niger kaskastacce kuwa. Kiran da aka yi muna mu yan bara ne yan Niger. To mu yasa muka tausaya mara kai ni duniyar ga da yau da muke ciki, ni dan Niger bai dace ma shiga tausan kowa a duniya kai bauta ka kawai ta ubangiji. Yau tura ko haska Niger za su shirye su hasko ta inda zamanto ba ta da wani abin a zuwa gani, shi dai a hasko yunwa da wani yaran mu tuna cikin yunwa da kaskasci. Ito irin wani abu shine a idon tura duka da Niger, duk duniya idon duniya kenan da Niger. To mu me yasa duniya bata tausan mu, me yasa mu za mu tausan duniya? Mu mun hilaraba tausayi ne, mun hilaraba addini. To dole wannan tausayi shi mun ɗebe shi.